الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم فصلي وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ƴan'uwanmu musulmi masu albarka maza da mata da kuke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin innamu mai albarka muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi Allah da ya zaɓe mu ya yi mu musulmi kuma ya sanya mu a cikin wannan al'umma mai albarka al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma muna godiya ga Allah da ya raya mu ya nuna mana wannan rana ta yau a daidai wannan lokaci a inda kamar yadda muka saba muke haduwa da mu da ku a cikin wannan shirin a cikin wannan gidan talabijin mai albarka domin mu tunatar da juna game da abin da zai amfane mu duniyar mu ya amfane mu kuma lahira muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin rayuwar mu gaba ɗayan mu da mu da ku marasa lafiya na musulmi Allah ya ba su lafiya musulmin da suka riga mu Allah ya gafarta musu ya ji kansu mu ma Allah ya ba mu cikawa da imani Allah ya zamanar da ƙasar mu lafiya ya zamanar da ƙasashen musulmi gaba ɗaya lafiya abinda duk yayi mana tsanani Allah ya ka mana saukin shi muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya ya sa mu cika da imani idan Allah ya so ya yarda nasiha da muke so mu yi ma junan mu a daidai wannan lokaci zamu jan hankulan juna ne akan wata aya wadda take a cikin alqur'ani mai girma wanda wannan aya tana bayani ne akan wa'ansu haƙoƙi guda goma wanda malluma suke kiran wannan aya da aya ta al-huququl ashra aya wadda take bayani akan wa'ansu haƙoƙi guda goma da ake so ga kowane musulmi namiji ko kuma mace ya kula da wa'annan haƙoƙin Allah yana ba mu labari a cikin suratul nisa'i Allah yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wabil walidaini ihsana wabidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi wabinis sabili wama malakat aymanukum inna llaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura a cikin wannan aya Allah yayi bayani akan wa'annan haƙoƙuwa guda goma Allah yake na farko haƙi na farko shine haƙi na Allah Allah yake wa'budullaha ku bauta ma Allah shi kadai a bauta ma Allah shi kadai wala tushriku bihi shay'a kada ku yi ma Allah shirka kada ku hada Allah da komi kada ku hada Allah da kowa kenan bauta Allah ake yi ma bauta kamar yanda Allah ya ba mu labari a cikin suratul dhariyat Allah yana cewa
وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله yake ban halicci jinsi na aljanni ba da kuma diyan adam illa liya'budun sai dan su bauta mini haka a wata aya Allah yana cewa wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin ba umurci mutane da komi ba abinda aka umurce su da shi shine liya'budullaha su bauta ma Allah shi kadai mukhlisina lahuddin suna masu tsallakace ma Allah wannan addinin su bauta ma Allah shi kadai kasu hada Allah da kowa a cikin bauta wannan shi ake kima tauhidi malamai suka ce ma'ana ya'budun ay yuwahhidun ma'ana a bauta ma Allah shine a kadaita Allah da bauta shi kadai kada a hada Allah da kowa a cikin bauta duk abin da aka ce wannan ibada ce ta bauta ba a yi ma kowa ita wa ake yi ma ita Allah shi kadai ake yi ma wannan ibada misali daga cikin ibada akwai addu'a idan mutum yana roko addu'a wata bukata kake nema ko lafiya kake nema baka da lafiya ko aihuwa kake nema ko arziki kake nema ko sarauta kake nema ko mulki kake nema ko wani abun duniya kake nema wa ya kamata ka roka Allah ne ya kamata a roka duk lokacin da kake da wata bukatan ka roki Allah ka gaya ma Allah idan kina da wata bukata baki da lafiya ne kina son Allah ya baki lafiyan jiki ko kuma a'a kina neman Allah ya baki aihuwa ce ko kuma kina neman Allah ya biya miki wata bukatan ki ta alkhairi ko kuma kina neman wani biyan bukata ne ko menene a ga mutum abinda ake so mutum yayi shine idan mutum zai roko ya roki Allah ya gaya ma Allah bukatun shi kamar yanda Allah ya bamu labari a cikin suratul zumar Allah yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin Allah yake ubangijinku yake ku bauta mini ko kuma ku roke ni wa qala rabbukum ud'uni Allah yake ku roke shi shi kadai astajib lakum idan muka roki Allah bukatunmu Allah yake yana karba mana zai biya mana bukatunmu duk abinda muka roka a wajen Allah Allah yake shi kuma zai bamu wannan abu sai Allah yake innal ladina yastakbiruna an ibadati lalle waɗanda suke girman kai game da ibada ta Allah bautan Allah kenan malamai suka ce nan addu'a tazo da suna na ibada kenan waɗanda suke ga sun ishi kansu ba sa roƙon Allah bukatan su to wannan waɗanda suke ganin su yanzu sun ishi kansu waɗanda suke da girman kai game da ibada da kuma roƙon Allah Allah yake waɗannan za a sanya su a cikin wuta suna kaskantattu suna walakantattu don haka jama'a duk wani nau'i na ibada Allah ake yi ma wannan nau'i na ibada idan zaka yanka wani dabba ne ko kuma zaka yanka wani abu ne ka yanka shi dan sabida Allah ka nemi yardan Allah idan zaka yin wata sadaka ce idan Allah idan kuma zaka yin sajada ne ba a yi ma kowa sajada wanda ake yi ma sajada shine Allah duk wani nau'i na ibada ba a yi ma kowa shi Allah ake yi ma shi kadai ake yi ma wannan haƙi haƙi ne na Allah kenan haƙi na farko shine haƙin Allah wannan shi ake kima tauhidi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam abu na farko wanda ya fara kiran mutane a gare shi shine zuwa ga bautan Allah shi kadai zuwa ga tauhidi sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi shekara 13 a birnin Makka yana kiran mutane zuwa ga kadaita Allah da bauta shi kadai a bauta ma Allah a daina bautan Hubal a daina bautan Lata a daina bautan Uzza a daina bautan komi kuma bayan Allah wani gumki wani wane ne na jahiliya dukkan su a bar su a zo a bauta ma Allah shi kadai da bauta shine mushrikai suka ce aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab yanzu shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam abinda yake so shine a bar dukkan alloli na iyaye da iyaye a zo a bauta ma Allah guda daya kadai lalle wannan abun abu ne na mamaki jama'ar musulmi tauhidi duk mutunan da yake da tauhidi wannan mutunan dan aljanna ne don haka ake so mu kula da tauhidin mu jama'a haƙin Allah Allah shi kadai ake baiwa wannan haƙin shi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna cewa duk wanda ya mutu da tauhidi wannan dan aljanna ne sannan kuma duk wanda ya rasa tauhidi to wannan mutunan dan wuta ne annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar duk wanda ya rayu a nan duniya shine rayuwarka gaba daya kayi ta ne kana bautan wani abu ko ma bayan Allah
ko kuma kana hada Allah da wani abu a cikin bauta kana yi ma Allah shirka in ka mutu akan wannan abun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gobe kiyama wuta Allah zai ke asaka a cikin wuta za a sanya mutum ai mutum azaba don haka jama'a mu yi kokari mu zamanto masu tauhidi mu zamanto masu bautan Allah shi kadai kada ka kuskura ka hada Allah da kowa a cikin bauta ba a bauta ma kowa wanda ake bauta ma Allah shi kadai ake bauta ma Allah da ya halicce ka Allah da ya halicci mutanen duniya gaba daya Allah nan da ya halicci duniyar nan da duk abin da ke a cikin ta wannan Allah shi kadai ya cancanta da ayi mai bauta shi kadai ya kamata a bauta ma duk wanda yake shirka ko yake wani tsafi ko yake wani wasan bori ko yake wani abubuwa wanda suke na shirka wannan mutunan in ya mutu akan wannan aikin gobe kiyama zai shiga a cikin halaka da bala'i gobe kiyama kuma zai kuka da nadama wanda ba za ta masa amfani ba Allah yana bamu labari a cikin suratul Ma'ida Allah yana cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar Allah yake duk wanda ya mutu yana shirka shine kuma mutum bai tuba ba ya daina har mutuwa ta isko shi a cikin wannan hali na shirkan yana tsafi yana wasan bori yana bautan doguwa da aljana yana bautan kirai da dongo yana bautan wani abu kuma bayan Allah to in kan mutu akan wannan abun Allah yake wallahi aljanna ta Allah ke Allah yake ya haramta maka shiga aljanna wa ma'wahu an-nar makomar mutum ita ke wuta ta jahannama inda Allah zai kai mutum gobe kiyama shine a gidan wuta wa ma lidh-dhalimina min ansar lokacin da za a yi ma az-zalimai azaba a cikin wuta ta jahannama suna kuka suna kara suna kururuwa suna agaza musu Allah yake ɗan wuta ba za su samu wanda zai agaza musu ba ba su samu wanda zai taimaka musu lokacin da ake musu azaba a cikin wannan wuta ta jahannama Allah yana ba mu labari a cikin suratul nisa'i Allah yana cewa innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah yake lalle shi Allah baya gafarta ma duk mutunan da ya mutu yana shirka duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani abu a cikin bauta duk wanda ya mutu yana daukan haƙin Allah yana baiwa wani koma bayan Allah duk wanda ya mutu yana bautan dango ko yana bautan kirai ko yana bautan wata aljana ko yana bautan wani doguwa ko yana bautan wani abu koma bayan Allah duk wanda ya mutu akan wannan abun Allah yake wallahi ba zai gafarta maka ba sannan Allah yake wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah yana gafarar da zunubi wanda bai kai shirka ba ga wanda Allah yake so wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima aw ta aya kuma wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan mubina Allah yake Allah yana gafarar wani zunubi wanda bai kai shirka ba duk wanda ya mutu yana shirka duk wanda ya yi ma Allah shirka to wannan lalle ya kaga wani laifi wanda yake babba ko kuma a wata aya Allah yake mutumin yayi bata wanda take bata bayyananniya don haka jama'ar musulmi mu yi kokari mu kadaita Allah da bauta shi kadai a yau zaka samu da dama daga cikin diyan musulmi wa'ansu maza da mata ana sallah ana azumi ana zakka ana dukkan wani aikin alkhairi amma kuma ana hada Allah da wani abu a cikin bauta ana shirka kaga wani mutum yana sallah yana azumi amma ya sanya wani zobe a hannun shi mai sunayen aljannu wani boka ya bashi wani zobe ko wani malamin tsibbo ya bashi wani zobe ya gaya mishi kewa ai wannan zoben nan in yana gare ka shine zai kare ka ai shine protection inka shi zai kare ka daga dukkan wani bala'i daga accident daga mayu daga mutanen banza daga mutane masu miyagun hali daga wane ne daga barayi yanzu sai kaga mutum wannan zoben nan da yasa yanzu sai kaga ya maida wannan zobe matsayin Allah ya manta da Allah ne mai kare shi yanzu komai nashi ya maida shi ya dogara ga wannan zobe in ma balaguro zai yi in bai sa wannan zobe a hannun shi ba sai ya gani yanzu ai komai yana iya samun shi kaga wannan zoben nan yanzu ya zama maka wani shirka wannan zoben nan wallahi in kan mutu da wannan zobe a hannunka to wallahi gobe kiyama sai kai kuka kai nadama ko kuma kaga wani dan kasuwa ne commercian shi ma an bashi wani zobe an kace mishi ai wannan zoben nan shi zai bashi ciniki da kasuwa sai kaga dan kasuwa yanzu kullun in yana da wannan zobe idan ya ga yana samun ciniki sai yake ai wannan zoben nan ne yake bashi sa'a shi yake bashi kasuwa da ciniki kaga yanzu ya maida wannan zobe abin shirka ya dauki haƙin Allah ya ba wannan zoben dan uwana babana mai albarka yi kokari ka fidda wannan zoben nan ka yada shi ka dogara ga Allah Allah ne mai baka kasuwa Allah ne mai taimaka maka a cikin dukkan al'amuranka haka zaka samu a cikin ma'aikata na service da ma'aikata na gwamnati su ma kaga wani an rataye wasu zobba da yawa ko kuma an bashi wani abu da aka ce ya binne wuri kaza ko an bashi wani abu da aka ce yayi kaza duka wannan babu kyau
wa yake kare ka Allah yake kare ka ka tuna dan uwa tun lokacin kana jinjiri a cikin cikin mahaifiyarka kana dan karami Allah yayi ta kulawa da kai har ka zo aka haife ka lokacin da za a haifi wanka har ka zo lokacin da aka haife ka ka zo duniya kana jinjiri har ka zo ka iya tafiya har ka zo ka kai inda ka kai a yanzu dukkan wannan lokutan Allah ne yayi ta kulawa da kai Allah ne ya ta kare ka amma yanzu da ka girma yanzu da ka kai inda ka kai yanzu sai ka fara manta da Allah ai kana ganin ai Allah kadai baya isa Allah shi kadai baya iya kare ka sai an yi an hada da wani abu ai an ce ka tashi tsaye Allah ya kama maka waye ce ka tashi tsaye Allah ya kama maka waye ke maka ka shiga gidan boka waye ga ya maka ka shiga gidan malami waye ga ya maka ka shiga cikin gidajen malumman tsibbo da malumman duba waye ga ya maka haka mai kare ka shine Allah hajiya mamata mai albarka wanda yake kare ki shine Allah duk wasu abubuwa da kika tai kika binne kika boye a tsakan gidan shi ko kuma karkashin gadon shi kin binne wani abu kin boye ko kuma bayan dakin naki kin je kin gina rame wani abu da wani boka ko wani malamin tsibbo ya baci kin binne shi yanzu kina ganin ai wannan abun nan shine yake kare ki shi yake baki zaman lahiya da ke da mai gida ai shi yake sawa ake samun jituwa da fahimta tsakanin ki da mai gida yanzu kin ga wannan abun nan kin bashi matsayin Allah kina nan kina shirka in kika mutu da wannan abun gobe kiyama sai kin yi nadama ki kokari ki binne ki daide wannan abun nan ki je ki yada shi ki dogara ga Allah duk wata minahi kan abukiya wanda zata zo wa tana sa miki wani tunani na banza kewa a akwai wani sabon malami ya zo unguwa kaza ya iya aiki ki tahi sabida ya mallake miki mijinki ya sabida ya miki magani ki zama mace wanda mijinki yake son ki kin mallake shi sai abinda kike so kadai mai gida yake yi ya zamanto mijin naki yana tsoranki ya zamanto mijin naki yana sauraron maganarki ya zamanto mijin naki ke kadai yake so bai son kowa kowace diya mace sai dai ke ya zamanto mijin naki ba zai yi miki kishiya ba ya zamanto duka wannan abubuwa babu ki hajiya amma ki ji tsoran Allah a matsayinki na musulma kin tafi makka kin yi aikin haji so biyu ko kuma so uku kina aikin haji amma kuma har yanzu kina shiga gidajen bokaye da gidajen malumman tsibbo ki ji tsoran Allah yake ma'aifiyata mai albarka wannan bai da kyau bai cancanta ba da ke ba bai dace ba a matsayinki ke da kika tai wajen dakin Allah kika roki Allah bukatunki ke da kika tai kika yi ibada ta aikin haji kuma kizo kina ta sakin hanya kina nan kina wani shilme da wani hayaniya wannan abubuwa ba abubuwa ne ba wanda suka cancanta da ke ba haka zaka samu wayansu a cikin diyan musulmi ko kuma in ce uwaye mata wata in Allah ya jarrabe ta da rashin aihuwa bata samu aihuwa ba shekara 10 ko kuma shekara 5 sai ka ganta ita mata fara sakin hanya ai anke mata sai an yi mata wasan bori ai anke sai an yanke kaza sai an yanke bunsuru baki bunsuru hari sai an yi aiki kaza sai an yi haka hajiya mamata ki ji tsoron Allah ki daina wannan aikin mai bada aihuwa shine Allah Allah yana ba mu labari a cikin suratul shura Allah yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha aqima innahu alimun qadir Allah yake shi Allah shi yake da mulkin samai bakwai kuma shi yake da mulkin wannan ƙasa Allah shi yake halittan abin da yake so Allah shi yake bada aihuwa kinan mai bada aihuwa shine Allah Allah yana bada aihuwan diya mata ga wanda Allah yake so Allah yana bada aihuwan diya maza ga wanda Allah yake so ko kuma Allah ya hada maka mazan da matan wani kuma sai Allah ya hana mishi aihuwa Allah shine masani kuma shine mai ikon yin abin da yake so kinan in kina neman aihuwa ko kana neman aihuwa ina ya kamata ka kai kukanka a wajen Allah ka tashi da daddare lokacin da mutane suke kwana suke barci a daidai wannan lokacin iyar wallahi kai sallar raka'a biyu in ka gama daga hannuwanka sama hajiya ki daga hannuwanki sama kai kukanki a wajen Allah ga yama Allah damuwanci abinda yake damunci ga yama Allah duk kukan naki insha Allah zaki ga Allah ya shahi miki hawayenki Allah ya biya miki bukatunki abinda duk kike nema zaki ga Allah ya baki shi wajen Allah ake kai kuka mutum bai da lafiya ne rashin lafiya yayi tsanani wani tension ne gare ka ko diabetes ko asthma ko ulcer ko wani rashin lafiya cancer ko wani irin rashin lafiya Allah ya jarrabe ka da shi ko ciyon anta ko ciyon wani abu wani yanda ke rashin lafiya mai wahala kai kukanka wajen Allah wallahi in ka kai kukanka wajen Allah zaka ga Allah ya baka lafiya ba wajen wani boka ba ba wajen wani malami ba ba wajen wani dan danhware ba ya danhware maka imaninka ya danhware maka kudinka ya danhware maka abun hannunka ya barka kai ga ka ba komi ba addini ba imani kuma babu kudi kuma babu lahiya kai bi babu kai hasara don haka jama'a Allah shi kadai ake bauta ma haƙi ne na farko shine haƙin Allah
haƙƙin farko akan kowane mutum musulmi shine haƙƙin Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana shi da Mu'adh ibn Jabal suna tafiya a bisa kan jaki, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma Mu'adh, ya Mu'adh atadri ma haqqullahi 'alal 'ibad wa ma haqqul 'ibadi 'ala Allah? Qala Mu'adh, Allah wa rasuluhu a'lam. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا فقلت يا رسول الله أفلا أبشر الناس؟ قال لا تبشرهم فيتكلوا. معاذ بن جبل الله يرتدى شي دشيد النبي صلى الله عليه وسلم أنا تفيا أبسا كان جاكي مديبا مغيرن تواضعنا النبي صلى الله عليه وسلم منزن الله شيني شوغبا amma kuma ga yanayin ya dauko wani mutum a bisa kan jaki suna tafiya. Haka ake son shugaba ya zamanto mai tawadu, ka zamanto mai maida kanka ƙasa, ka zamanto mai sauraron al'ummanka, ka zamanto mai sauraron talakawa, ka zamanto mai ba talaka lokaci, duk irin matsayin da Allah ya baka duniya ka zamanto mai tawadu, kenan ka zamanto mai maida kanka ƙasa, kar ka zamanto mai jiji da kai, mai ganin cewa kai kafi kowa, baka da lokacin kowa. Zamanto mai zama kana sauraron maganan talakawanka, ka zamanto mai zama kana sauraron abinda talakawan naka suke bukata, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama da shi da talakawan shi, ake magana, ake hira, ake tattaunawa. Hakan ya kamata ko wani irin shugabancin da Allah ya baka, ko shugabancin kasa ne, ko shugabancin jaha ne, ko minista Allah ya yi ka, ko deputy Allah ya yi ka, ko wani director Allah ya yi ka, ko wani babban matsayi Allah ya baka, ko menene Allah ya baka na duniya, ka sani da Allah ne ya baka shi. Ka sani da an yi wani lokaci wanda baka da wannan matsayin, yanzu Allah ya baka wannan matsayi, wannan matsayin da Allah ya baka ya zamanto kana sauraron talakawanka, kuma ya zamanto kana tawadu, ya zamanto kana biyayya ga umurnin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ma Mu'adh, ya kai Mu'adh, ka san menene haƙƙin Allah wanda Allah yake bin bayin shi, menene haƙƙin Allah akan mutane? Mu'adh yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ban sani ba, Allah da manzon sa su suka sani. Malamai suka ce duk abin da aka tambaye mutum abin da baka sani ba a addini, ka ce Allahu a'lam, ka ce Allah ne masani, ni ban sani ba. Haka ake so gare ka, ka ce Allah ne masani, in ka gayi hakan shine yafi zama alkhairi a gare ka. An tambayi mutanen da sun fi ka daraja, sun fi ka ilimi akan mas'ala ta addini, sun ce Allahu a'lam, kenan kai ma in ka ce Allahu a'lam, wannan shi ma ilimi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ma Mu'adh, haƙƙin Allah akan bayin shi shine a bauta ma Allah shi kadai, kada ai ma Allah shirka, kenan haƙƙin Allah ne, durwa in Allah ne akan kowane dan adam, akan kowane mutum ya bauta ma Allah shi kadai, kaka hada Allah da wani abu a cikin bauta. Subhanallah, zaka samu a cikin wayansu mutane yau sai su rinka ce ai Allah uku ne, wasu suna ce Allah yana da da, wasu suke duka wannan bai kamata ba, Allah bai da da, Allah bai aihu ba, ba a yihe shi ba, kamar yadda Allah yake lam yalid wa lam yulad, Allah yake bai aihu ba kuma ba a yihe shi ba. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Sai ka samu wayansu suna cewa Uzairu dan Allah ne, wasu kuma suke Almasihu dan Allah ne, Annabi Isa. Subhanallah, Annabi Isa bawan Allah ne, Uzairu bawan Allah ne, dukkan wayannan bayin Allah ne, manzannin Allah da annabawan Allah da mala'iku da mutane da aljannu gaba daya, kowa da ka gani a nan duniya bawa ne na Allah, babu wanda za a cewa wannan da ne na Allah. Allah bai da da bai aihu ba, me Allah zai yi da da? Allah yake anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kull shay, Allah yake kaka za a cewa Allah yana da dan da, alhali kuma Allah bai da mata? Wa khalaqa kull shay, Allah shi ya halicci komai da komai, kenan haka Allah bai aihu ba, Allah bai da da, bai da diya, sannan kuma bai da mata, Allah shi kadai ne, kuma shi kadai ake bauta ma. Allah yake takadu samawat wa qalu takhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawat yatafattaruna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahmani 'abda. Allah yake wayansu mutane suna cewa wai Allah yana da danda, Allah yana da danda, Allah yake wayannan sun zo da magana wadda take ba magana ta gaskiya ce ba, wannan magana ta su ba ta gaskiya ce ba, babu yadda za a cewa Allah yana da danda. Allah yake in kullu man fi as-samawati wal ard, duk abin da ke a cikin sammai guda bakwai da mala'iku da duk abin da ke a cikin sammai guda bakwai da abin da yake a cikin ƙasa dukkanin su gaba daya,
illa atir rahmani abda, gaba ɗayan su bayi ne na Allah. Allah yake wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai dacewa ga Allah sarki mai rahama, bai ma kamata, bai ma dacewa ne ga Allah a ce wai Allah yana dan da. Allah da kanshi ya gai haka a cikin Alkur'ani mai girma. Allah yake bai yayyuwa, bai dacewa a ce Allah yana da dan da. Allah yake bai son da, me zai yi da dan da? Me Allah zai bukata zuwa ga dan da? Allah yake duk abin da ke a cikin sammai guda bakwai da abin da ke a cikin ƙasa gaba ɗayan su bayi ne na Allah, bayin Allah ne. Annabi Isa bawan Allah ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne. Annabi Musa alaihi salatu wassalam bawan Allah ne. Annabi Isa, dukkan annabawa, Annabi Ibrahim, dukkanin su gaba ɗayan su bayi ne na Allah, bayin Allah ne. Don haka jama'a, abauta ma Allah shi kadai, ka hada Allah da kowa a cikin bauta. Babu kyau ka dauki haƙƙin Allah kana baiwa wani mutum. Ko wane ne shi wannan mutum? Ko wane ne? Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Babu kyau ka dauki haƙƙin Allah ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kadai ake bauta ma. Allah shi kadai ake nufi da bukata. Allah shi kadai ake kai kuka a wajen shi. Duk abin da yayi maka tsanani wajen Allah ya kamata ka kai kuka, ba wajen wani dan adam ba. Haƙƙin Allah shine haƙƙi na farko akan mutum. Yau da yawa daga cikin ɗiyan musulmi waɗansu sai kaga suna ɗaukar haƙƙin Allah suna baiwa wani wanda ba Allah ba. Kaji wani yana rantsewa da wani abu wanda ba Allah ba. Babu kyau ka rantse da komi ne in za ka rantsewa da shi, sai dai ka rantse da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana halifan falyahlif billah, duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah. Man halafa bighairi llahi faqad ashraka, duk wanda ya rantse da wani abu wanda ba Allah ba, mutumin yayi shirka. In kace ka sha aradu, ko ka rantse da takwaran kwatsa, ko ka rantse da dango, ko ka rantse da rawanin sarkin garinku, ko ka rantse da kabarin shehu, ko ka rantse da wani shehu, ko ka rantse da wani waliyi, ko ka rantse da wani abu wanda ba Allah ba, ko wane ne kai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam kan rantse da shi, wallahi kai shirka. Wanda ake rantsewa da shi shine Allah. Kace wallahi billahi tallahi, ya kare Allah kadai ake rantsuwa da shi. Da dama sai ka samu ɗiyan musulmi da dama suna ta kurakurai ana rantsuwa da wani abu kuma bayan Allah. Allah yake wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah shi kadai, ka kuyi ma Allah shirka. Duk wanda ya mutu da tauhidi, duk wanda ya mutu da tauhidi, wannan mutunan dan aljanna ne. Duk wanda ya mutu baya da tauhidi, duk wanda ya mutu yana shirka. Kana da wata doguwa da kake bauta ma, kana da wata aljana da kake bauta ma, kana da wani zobe wanda kake dogara gare shi. Yanzu ka manta da Allah, yanzu wannan zoben nan naka mai sunayen aljannu shine kake dogara gare shi. Ka yanke mai kaza, ka bashi jini, ka yi minyane minyane, kana ta tsahi, kana ta abubuwa. In kan mutu akan haka, wallahi gobe kiyama ka shiga uku ka lalace, ka samu matsala. In kika mutu akan haka, wallahi gobe kiyama sakin yana dama. Allah yake wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, haƙƙi na biyu sai Allah yake shine haƙƙin iyaye, uwa da uba. Haƙƙin uwa da uba haƙƙi ne babba mai girma. Daga haƙƙin Allah haƙƙi na biyu akan ka shine haƙƙin iyayenka, kamar yadda Allah ya bayyana a Alkur'ani. Ayoyi da dama Allah yana cewa a bauta ma Allah shi kadai haƙƙin Allah, sannan kuma sai Allah ya kawo haƙƙi na biyu, Allah yake haƙƙin iyaye, su kuma a kyautata musu, a yi musu mu'amala ta ƙwarai, a tausaya ma iyaye. A cikin suratul Isra'i Allah yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā waghfid lahumā janāha adh-dhulli min ar-raḥmah wa qur rabbi irhamhumā kamā rabbayānī ṣaghīrā. Allah yake shi Allah ne yayi hukunci. Allah yake ka abauta ma kowa a nan duniya, ka abauta ma komai. Wanda za a bauta ma shine illa iyahu, Allah kadai ake bauta ma. Allah yayi hukunci, yake a bauta mishi shi kadai, kada a hada shi da kowa. Komai matsayin wani mutum, ka a hada shi da Allah, ba a ba wani matsayin Allah. Allah yake a bauta ma Allah shi kadai. Wa bil walidaini ihsana, sai Allah yake iyaye, su kuma a kyautata musu, uwa da uba. Uwa da uba Allah yake a kyautata musu. Kenan kun ga haƙƙi na biyu shine haƙƙin uwa da uba. Su uwa da uba ba ana bauta musu ne ba, ana kyautata musu ne, ana zaman alkhairi, zama na ƙwarai, a tausaya musu, shine haka Allah yake aida su.
annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa alwalidu awsatu abwabil janna, iyaye su ne kofa ta tsakiya ta aljanna. Duk wanda yake son ya samu aljanna ya kyautata ma iyayensa, ya zamanto kana tausayin uwarka da ubanka, ki zamanto kina tausayin mammaki da babanki. In kika yi haka, sai kiga cewa Allah ya yarda da ke, Allah ya baci gidan aljanna. Haka Allah yake wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, Allah yake imma daga cikin su sun tsuha iyayen naka, ko kuma ɗaya ya rasu amma akwai ɗayan, kai kuma yanzu ne karfin ka ya kai, kana wani DJ mai sai da director general, ko kuma kana wani babban ma'aikaci, ko kana wani babban dan kasuwa, ko kana wani babban mutum, ko kuma kina wata babban hajiya, amma babanki yana raye, ko kuma mamaki tana raye, ko baba ya rasu amma akwai mamma, ko mamma ta rasu amma akwai baba. To Allah yake fala taqul lahum uffin, kada mutum ya taba ke ma iyayensa uff. Uff shine karami daga cikin mummunan magana, kace wash mamma ni kun dame ni, baba kun dame ni. To Allah yake ka ku gaya ma iyayenku hakan ya ku yara. Duk irin matsayin da Allah ya baka, in dai babanka da mammanka suna raye, to ka zama ka sani cewa lalle waɗannan sune iyayen naka. Kaka kuskura ka bata musu rayuwa ko rana guda, kaka kuskura ka sa su a cikin damuwa, kaka kuskura kai musu abin da zai bata musu rai. In ba haka ba, in ka bata musu rai, wallahi ka samu matsala. Da yawa yau mutane suna cikin matsaloli daban-daban. Sabida mi? Sabida tsakaninka da mammanka kullun problem, kullun sai ka bata ma uwarka rai. Yaya rayuwarka za ta yin albarka? Yaya za ka samu aiki? Ka yi karatu, kana da brevet, kana da bac, kana da diploma ɗinka daban-daban, kana da doctorat, kana da komi, amma kuma saboda kana bata ma babanka da rai, kullun sai ka bata ma babanka da rai, kullun sai ka bata ma mammanka da rai. Dole ka zo ka yi ta zama sai shan shayi, dole sai dai a zamana fada a yi ta shan shayi, ba ka samu aikin komi. Saboda mi? Kullun kana bata ma mammanka rai. In ka yi deposit dossier ma, sai dossier a ce an yi rejecte, ba a karɓe ka ba. Amma sauran abokanka duka dosiyar nasu yayi fase, amma kai kace kai issue. Saboda mi? Saboda kai issue wajen babanka da mammanka. In kana son Allah ya baka sa'a ka kai issue, gyara tsakaninka da babanka da mammanka. Kin yi karatu, kina da bac, kina da brevet, kina da diploma daban-daban, license, kina da komi master, komi da komi kin hada, amma har yanzu shuru ne. Eh, saboda mi? Saboda kullun kina bata mammanki da rai. In mamma ta sace ai ciki ke mamma naqiya, ba zan yi ba. Ki zo kina takama, kina nuna wai ke bakin isa cikin gida, a rasa wace ke uwa, wace ke diya? Saboda mi? Saboda wai ke ma yanzu kin kai inda kika kai. Dole ki zauna nan, ba ki ta bata lokaci, babu aiki. Eh, ki ta kiwa ustaz ku sa addu'a, Allah ya kawo mana aiki. Ko an sa addu'a, Allah baya kawo miki aiki. Saboda mi? Tsakaninki da mammaki akwai matsala, kullun sai kin bata matsohuwa da rai. In je ki gyara tsakaninki da tsohuwa, insha Allah za ki ga tsohuwa in ta yi miki addu'a, Allah ya karba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mutum uku in sun yi addu'a, Allah yana karbawa. Daga cikin su shine da'awatul walidu ala waladihi, idan iyaye suka yi madiyan su addu'a, Allah yana karbawa. Duk lokacin da mamma ta bude baki take dan dana wane, Allah yayi maka albarka, Allah ya sa maka albarka, wallahi sai kaga Allah ya sa maka albarka. Duk lokacin da yarinya mammaki ta bude baki take diyata wance, Allah yayi miki albarka, Allah ya sa miki albarka. Sai kinga Allah ya sa miki albarka, sai kinga Allah ya kai ki inda ma baki taba tsammani ba, baki taba zato ba. Amma kuma contrary ax, duk lokacin da babanka ko mammaka ta tsine maka, ko wani ya tsine maka cikin su, babanka ya tsine maka, ko babanka yana hushi da kai, wallahi kai shikenan ka ragaice, ka lalace. Komi naka baka gane ma komi tine comprend rien, duka abubuwa za su chakule maka, su lalace, su baci. In dan kasuwa ne, kaga kasuwanci sanan marshe fa, kaga kasuwa bata tahiya yanda ake so. Kana kasuwanci babu riba, kullun hasara, pert pert pert, hasara bata kare maka. Saboda mi? Saboda problem tsakaninka da baba da mamma. Je ka gyara tsakaninka da baba da mamma, in kana son Allah ya sa maka albarka a cikin aikin ka da kake. Kin bata tsakaninki da babanki da mammaki, dole duk abin da kike sai kika ya baci, ya lalace. Kiga kina nan zamane kullun kina neman aure, har yanzu Allah bai baki aure ba. Lokaci kuma nan yana tafiya, tarantan taransan kan karantan, har yanzu shuru ne, baki samu aure ba. Saboda mi? Tsakaninki da mamma kullun sai kin bata mammaki da rai. Ki sa mamma kuka, ki sa ta kullun cikin damuwa, kullun mamma take bata kwana, kullun kuka take. Saboda ke dai ke, ina zaki albarka? Ki kokari ki zo ki iske mamma take, ki neme ta gafara, kike ta yahi miki. Duhushin da ta yi miki kike, dan Allah mamma, ai hakuri mamma, ku yafe mini, dan Allah, dan Allah nake nema.
naji dazu ustaz yayi wa'azi wa'azin wallahi bisa kaina ya tafi mamma dan Allah ku yafe mini hakan ya kamata ya ku diyan musulmi annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hausa man minbari sai sahabbai suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake amin sar uku sahabbai suka tambaye shi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ji kace amin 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 sar uku menene wannan amin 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 innaka kai ta gayin su sai manzon Allah yake mala'ika jibril ne yazo wajena yake zayin addu'a guda uku in ce amin addu'a ta farko yake raghima anf man adraka abawaihi inda al-kibar ahaduhuma aw kilahuma falam yadkhul al-janna manzon Allah yake mala'ika jibril yake mini duk mutunan da yazo ya isko ma'aifan shi biyu baban shi da mamman shi suna raye ko kuma baban ya rasu amma akwai uwa ko kuma uwa ta rasu akwai baba shine mutun ya girma yana da kudi yana da karfi yana iya taimaka ma ma'aifansa shine bai taimaka ma wa'annan tsohin ba bai taimaka musu ba gurgurdon yanda Allah yake a taimaka ma tsohi ya kyale iyayen nashi suna ta wahala suna kauye a cikin bukka ya bar iyayen nashi suna cikin wahala da walakanci iyayen nashi ba su da abin da za su ki mutun ya fita magana uwayen shi baya kulawa da iyayen shi bai taimaka musu ba har ya samu aljanna to wannan mutunin yayi hasara ya tabe kenan in kana raye tare da babanka da mamanka kana da chance dama ta samun aljanna aljanna kana da dama ta samun aljanna in ka zamanto mai tauhidi mai sallah mai azumi mai biyayya ga umurnin Allah in ka zamanto kana kyautata ma iyaye to insha Allahu ta'ala kana ga Allah ya sanya ma rayuwanka albarka kuma lahira Allah ya baka jidan aljanna haka ya kamata jama'a mu rinka biyayya ga iyayen mu na biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mala'ika jibril yake mini duk mutunan da man dakhala alaihi shahr ramadan falam yughfar lahu wanda duk watan ramadan ya shigo mishi shine Allah bai yahi mishi ba mutunan bai samu gafaran Allah a cikin watan azumi ba mutunan yayi hasara na uku kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake man dhukirtu indahu falam yusalli alaihi duk mutunan da aka ambaci sunana a wajen shi shine bai yi mini salati ba wannan shi ma yayi hasara kenan duk wanda aka ce annabi muhammad shine kana zamanin baka ce sallallahu alaihi wasallam ba to kai ma kai hasara kai ma cin yi hasara jama'a muna bayani ne akan haƙi na biyu shine haƙin iyaye haƙin iyaye ba karamin haƙi bane ba duk irin abin da zaka yi ma babanka da mamanka nan duniya wallahi ba zaka iya biyan su ba irin wahalhalun da suka yi akan ka ba mamman ta ka wata tara ta yi tana dauke da cikinka ba kwana tara ba ba sati tara ba wata tara ta yi tana dauke da cikinka ba ta iya kwana ba ta iya komi batta da lahiya komi ba ta iya yi ciyon kai ciyon baya amai wanene wanene ta zo ta aihe ka ranan naƙuda ranan bala'i wasu uwaye da yawa wajen naƙuda suke mutuwa watakila ma wajen naƙuda mamman taka ta aihe ka kai ka zo duniya ita kuma ta bar duniya sabilin ka uwar taka ta bar duniya nawa ne uwayensu suka mutu wajen aihuwa an aihe ka kai ka zo duniya ko kuma an aife ki ke kin zo duniya amma ita tsohuwar da ta aihe ku ta rasu ta bar duniya a kaga haƙin uwa ba ƙaramin haƙi bane ba baban naka lokacin da aka aife ka tun kana jariri har ka zo kai yi wayo kullun abin da zaka ci abin da zaka sha baban ka shi yake tayya yayi dako ya je yayi wahala ya je yayi noma ya je yayi aiki ya nemo maka dan ya kawo maka abin da zaka ci ya baka kuɗin karin safiya tun kana sai isaffe sai NCAD CMN CMD har ka zo ka shiga college har ka shiga lycée har ka zo ka shiga university har ka zama minister har ka zama DG har ka zama babban mutum har ka zama inda ka zama dan kasuwa kaga irin wannan alkhairan da iyayen naka suka yi maka wallahi baka iya biyan su baka iya biyan su annabi sallallahu alaihi wasallam yake la yajzi waladan walidan illa an yajidhu mamlukan fayashtarihu fayutiqahu duk irin abun da da zai yi ma iyayen shi bai iya biyan su alkhairan da suka yi mishi sai dai idan mutun ya zo ya isko tsohin shi suna a cikin bauta in mutun ya saye su ya intar da su shi kadai ne mutun ya musu wani gata wani alkhairi amma in ba haka ba baka iya kewa ka biya iyayenka haƙinka da suke binka wata rana abdullahi dan umar radiyallahu anhu ya ga wani mutun ya goyo wata tsohuwa mutunan yana tawafi yana gewayen dakin Allah da ita sai da mutunan yayi tawafi ya gama sai ya zo wajen abdullahi ibn umar yake ma abdullahi ibn umar hadhihi ummi atarani jazaituha kaga wannan tsohuwar matan nan da na goyo mamma ta ce ai ka san yanzu na biya ta ba ta bina wani haƙi abdullahi dan umar sahabi ne babban sahabi daga cikin sahabbai sannan kuma malami ne daga cikin fuqaha na sahabbai
daga cikin manya-manyan malaman hadisi Abdullahi dan Umar yana a cikin su. Wannan mutunan ya goyo tsohuwa sai ya zo wajen Abdullahi dan Umar yake Abdullahi dan Umar malam kaga wannan mata da na goyo mamma take ma'aifiya take ka san dai yanzu bata bi na haƙi ko guda. Abdullahi dan Umar yake wallahi baka biya tsohuwan nan taka ba ko daidai da haƙi na naƙuda nishi da tayi wajen naƙuda guda baka biya ta ba amma sai dai ka kyautata mata babu yadda zamu iya ki mu biya uwayen mu wallahi in ka sai ma babanka mota guda miliyan ka gina ma babanka gida na zinariya wallahi baka biya shi haƙin shi da yake maka. Idan kika sai ma mammaki mota ta zinariya guda 100 kika gina ma mammaki gida na zinariya kika sai ma mammaki Niger da duk abin da ke a cikin Niger baki biya mammaki haƙin ta ba da take binki amma yau sai ka samu wasu diya baba yana ƙauye mamma tana ƙauye kai kuma kana nan cikin birni a fada a Niamey a bisan etage masu gadi suna gadin ka babanka yana can ƙauye cikin bukka a cikin wannan sanyin da ake yi wannan dari ko bargo babanka bai da in baba yake ka bashi dala 5 maka ka aika mishi jika ya sai garin rogo ko ya sai goro sai ka ce a wallahi ni wallahi tsohin na zumman marde wallahi kuna matsa mini kuna matsa mini babanka da ya aihe ka zaka ce ma iltan mard ha ka ji tsoron Allah duk abin da kai ma babanka kai ma sai Allah ya baka diyan da za su ramawa wallahi in ka kyautata ma babanka kai ma Allah zai baka diyan da za su kyautata maka in ka bata ma babanka da rai Allah zai baka diyan da za su bata maka rai kai ma Allah yake wabil walidaini ihsana wa bidhil qurba sai Allah yake kuma ɗan uwa makusanta su ma a kyautata musu fami inka prosh inka na kusa kanan babanka kanan mammaka yan mammaki kaunan mammaki dan uwanku dangin ku na kusa su ma Allah yake ku kyautata musu na uku kenan haƙi na uku wal yatama da kuma yara marayi na hudu Allah yake yara marayi su ma ku kyautata musu orphelin marayi da aka mutu aka bar muku su ma ku kyautata musu yau in kaga yaro yana tafiya riga ta yage wando ya tole yaro yana da majina da dauda kakka tambaya maraya ne baban shi ya rasu ne inda baban shi yana da rai wallahi da ba a bar shi haka ba kuma kuna nan ku masu kudi kuma kuna nan ku musulmi kun bar yara marayi suna ta wahala mu ji tsoron Allah jama'a Allah yake wa bidil qurba wal yatama wal masakin sai Allah yake da miskinai talakawa su ma a taimaka musu wal jari bil qurba da kuma makwabcinka na kusa fami inka da kuma wal jari junubi da kuma makwabcinka wanda yake na nesa was sahibi bil janbi da kuma aboki na jehi malamai suka ce ita ke matarka ita ma ka taimaka mata matan nan taka ka tausaya mata ka zamanto kana tausaya ma matarka ita ma mace ki zamanto kina tausaya ma mai gida kina tausaya ma mijinki wa bin sabili da kuma dan hanya matafi wa ma malakat aymanukum da kuma abinda da maku ta mallaka inna allaha Allah yake Allah baya san duk mutunan da yake mukhtalan fakhura mutunan da yake mai alfahari mai takama ɗan uwa masu albarka wannan su ne haƙoƙi guda 10 da Allah yake a kula da su don haka mu yi kokari mu kula da waɗannan haƙoƙi gurgudun hali babban haƙi shine haƙin Allah haƙi na biyu shine haƙin iyaye da kuma sauran haƙoƙin da suka biyo baya da kuma haƙin mata akan mijinta ya ku maza ku zamanto masu tausayin matan ku maza namiji ka zamanto kana tausaya ma matarka ka tuna lokacin kana santa da aure can da kana samartaka da ita sai ka zo ka nuna kai mutunan kwarai ne kana dariya kana sakin huska kana amma yanzu da akai aure ta zo gidanka ta yi maka aihuwa daya biyu yanzu ba ka yi mata dariya kawai kullun sai dai bata huska in ta yi wani abu karami kai da Allah tafi kan matsiyaciya ka zage ta ka zage uwarta kai mata walakanci gaban mutane ka ji tsoron Allah kai mai wannan hali ka tausaya ma matarka ka rinka kwalliya kana ado kana gyara jiki dan saboda matarka ta gani ka burge ta ka bar tafiya kana gwada ma wasu mazaje can ko kuma wasu mataye can shirinka alhali ga matarka nan a cikin gida baka shiri da ita mu yi kokari mu gyara ɗan uwa masu albarka Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka irkoi mu albarka dan arsilama kulga irkoi ta mai wani ingaiki alhakuwa ya kan irkoi ne irma hagoi dai irma irkoi hin nagana irma sisirku irma te boryan kan yanga irkoi ya mare gana ya dimbo irma boryan da ir hayrai sai nya da baba irma bakar ise irin yanga idir baba kai yan nir hay irma te irga bakar ise irmi ga kasinai hay kulkan ike kirga da daiman ci irkoi kuta yanno irma te ise hay kulkan ike kirga da daini gonda hina nima te ise nima bai kan ninya din baba boryan no kan ya alhako ga beri irkoi alhako hinna no beri ga bisin ya da baba alhako igwace bir sai kan lokaci to ana nuna mana lokaci yayi nan zamu dakatawa inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahe mana wannan gidan television inna mu Allah ya sanya albarka a cikin shi Allah ya ruha mana asiri mu da ku duka Allah ya samu gama lafiya Allah ya ƙara mana rayuwar mu albarka subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh